wannan barnar da kai wa kanka za ka daɗe baka gyara ta ba. Shi wa ɗin? Shi Rarara. Au, barna yayi? Barna yayi wa kansa. Ai kafin yayi sai da kai komanda. A'a, ni ban yi ba, abin da yasa nace ban yi ba, ai ba ra'ayin mu ɗaya ba. Shi na farko kaga watan fasihi ne shi akan waka. Ni kuma fasihi ne akan siyasa. Duk abin da zan tantauna sai na ga me ya kamata, me zai biyo baya, me mutuncin al'umma zai tsira, yaya kuma aka koya min tarbiya. Ita kuma waka ba ta buƙatar wannan. Waka tana buƙatar watan habaici da zage-zage da menene da sauransu. Ita ba ta buƙatar irin nutsuwa inda siyasa take nutsuwa. Na ce ko ba komai 2011, 2012 duk baka tare da Buhari. Lokacin kana tare da Shekaru. Mu ne abokan rigimar ku. Kuna nan kuna tare da Shekaru. Kuma ko ba komai da can lokacin da kake wajen Ɗanladi Kademi Allah ya ji kansa. Shi ne ya fara fito da Rarara. Daga nan ya haɗa shi da Ruwa Baba lokacin yana Algon. Da ya zama deputy gwamna shi kuma Ɗanladi Kademi sai ya zama Algon. Sai ya haɗa Ruwa Baba da Rarara. Shikenan abu ya ringa tafiya. Rarara sunansa bai fito ba sai da isa mu Buhari. Ko babu komai ya mutunta shi, ya girmama shi, ya fito da sunansa fiye da na da. Sannan bayan haka Rarara kai ya mance da shi da watan wannan honorable wannan na Kano municipal din nan wa yake Sha'aban. Jirgin da shugaban ƙasa yake hawa aka ɗauko shi da shi da Rarara aka kawo su garin nan su biyu. Ko babu komai wannan karamtawa ce. Kuma duk wannan Rarara yi masa waka ya bashi kuɗi wallahi albarkacin Buhari ne. Tun daga kansu Masari zuwa kansu Gandujan zuwa kansu kowa ma da ka sani albarkacin Buhari ne. A wancan lokacin kake. A wancan lokaci to haka yanzu ma aka ji ya ce ina cewa maganganunsa na ji ina cewa babu wannan watan ya ba wannan gudunmawa ya ba Tinubu gudunmawa na farko gwamnan Katsina sai Abdullahi Umar Ganduje. Ka yi kuskure ka ba shi gudunmawa a waka. Amma waɗanda suka ba shi gudunmawa a siyasance suna da yawa. Na ce kuma ka sani siyasa gadon amarya ce. Yau Ibrahim baban kowa Buhari ina da rai baban kowa ina da rai zama shugaban ƙasa mai aka yi masa. Iya ba shi Marshal Mutari Muhammad mai aka yi masa. Sule Yahaya Hamma mai aka yi masa. MT Waziri mai aka yi masa. Garba Gadi na Bauchi Deputy Gamna mai aka yi masa. Da sauran irin su Coca-Cola na Kaduna me aka yi musu. Sannan ga sunan da yawa mutanen da suka yi Buhari irin mu ma da muka yi Buhari, amma ba za mu fito mu yi wannan irin maganganun ba saboda akwai tunani da hankali. Ko ba komai kullum ina faɗa ina cewa na gode Allah Buhari dalilinsa Allah ya ɗaukaka ni. Kuma dama Allah na yadda da haka, na yi imani da haka, na ci albarkacin Buhari domin duniya a lokacin Buhari ta sanni. Wannan kawai alfarma ce ba karama ba. Kuma in je in shiga bila ba tare da na yi bikin ba, alfarma ce ba karami ba. Ko da ko Buhari allura ike cika mini ba zan ce bai mun ba. Wato ko da baka ba jin daɗin yawwa ko da cin kunama kwado nake yi idan na shiga bila ba zan ce bai taimake ni ba. Ka fahimta? Amma abin da zan ce na sha wahalar da ni da na ce da ina da kuɗi da sai na kai Buhari ƙarya. Kaga na ce ne akan maganar talakawan arewa da ba a yi musu komai ba a raba mu da wannan masifar rashin tsaro ba, rashin aikin yi matasa, ga shaye-shaye, ga ayyukan da aka yi a kudancin ƙasar nan Buhari bai mana su ba. Har na zo na ce ina da na sani da na zaɓi Buhari dai akan wannan ne. Ka gani ina da hujja, amma shi yana magana a kansa har yana cewa wai da an yi shawara da shi da ya kamata ko da ministoci yanzu saboda Allah idan kai aune da hankalinka dan uwana Rarara, saboda Allah mutanen da suke miliyoyi mafiya ba a yi shawara da su ba, saboda Allah a matsayinka na waƙi ka ce wai a yi shawara da kai wai a ba da ministoci ko da biyu ko menene ko advisor. Saboda Allah in banda ka ji daɗin rawar Rarara za a yi ka amsa ba kai kaɗai ne mawaƙi ba, haka ni ma ba ni kaɗai ne ɗan siyasa ba. Ya kamata ka ringa tattauna maganar da za ta zama maka alheri. Yanzu wannan taban da iwa kansa wallahi ina da wahala iwarke, kuma nan gaba hatta su Kashim din su Bola Tinubu su Dujan duk wanda yake cikin jama'iyyar APC yanzu ba zai yarda da shi ba. Saboda me? Saboda
suna ganin abin da Iwa Buhari zai musu. Kuma yanzu gashi ya fara cewa Bola Tinubu ya kamata a ce a yi shawara da shi da sauransu. Yanzu manya-manyan mutane idan na gaya maka waɗanda suka ba da gudunmawa a kanan nan, kash abin zai baka mamaki. Kuma yanzu idan ma fito da darajar Buhari ne, ai inda Yale ya fito da darajar Buhari a jama'iyyarmu ta CPC mai alƙalami, billahi lazi rarara bai ba da wannan gudunmawar haka ba. Amma yau an yi da shi, Yale an yi da shi, ita gidan amarya ne siyasa. Duk wanda yake ɗaukanta ba zai hauta ba, ballantana shi rarara ya hauta, ya ɗauka, ya hauta, ya sake hawa. Me kake so Allah yi maka? To, komanda lokacin namu ya ƙare.